Ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa. Mr. President, me za ka ce a halin da Zamfarawa suke ciki? Bai kamata in fito in sa baki ba. Saboda me? Babu kayan aiki. Ina wanda kake maganar an siya wacce shekarar? Mr. President. Za a bincika. Amma me yasa ka gagara ɗaukan mataki tun da wuri? Ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Ya aka ka gane? Su suke faɗi da baki. Honorable Ganduje, me za ka iya cewa akan wannan maganar? Ina ganin kama an yi maganin su. Okay. Mr. President, mecece matsalar da ta kawo tsadar mai a Najeriya? Ai ka sani akwai asali a Najeriya. Okay, ina jin ka. Amma menene dalilin da yasa tsadar ta shafi kowa da kowa? Rashin tsaro a Najeriya. Talakawa kuma sun ce a yau in kaso talaka ji daɗi zai ji. Haka ake gani, amma menene ka'ida? A kawo ƙarshen zaman lafiya a Najeriya. To sai an ɗan ba da lokaci. Honorable Ganduje, me za ka ce a ƙarshen wannan tattaunawar da muka yi? Ka san tuntuni nake cewa ni tawakkaltu ala Allah. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haka ne. Na dogara ga Allah.